Duna baleri. Duna oi don. Non on torata Allah handi ta on lawol on ɗo joɗi kullum e kugal gotel so on barai on hirsan to on barai on hirsan hande Allah am Allah handutu on barki annabijo to min nani useni to oga duna don na mazaji sai kun yi sai onon warbe tani rabe warbe ina jin dadin aikin ku yana kyau sai onon warbe ya jajo sai onon warbe tani rabe warbe sai oga sai duna Allah fodu balema duna baleri na kayan aikin mu suke suna nan a cikin daji min don yukin bi hande ladde to ce da hannu Sai dai don oga Idris. Oga kudin nan miliyan 7 ne da 500,000. nawa suka ware mana 15,500 oga suka ba mu. ujune da sappa joy da sandin min Allah sene ina za mu je ne oga makaranta za mu je mu kwaso yara ko aina dadara wala yau go makaranta sam kan hanya za mu je mu tare mun ata komai jo jippa mu kama kowa da kowa a cikin mota duk wanda ya nuna zai gudu a harbe shi a karya mai kafa sai oga ai har yanzu bai kira ni a waya ya gaya mun ina za mu je ba mojo kenan ni ma ban san waye an dama oga to kawai kira na ake a waya a bani umarni a ce mu je can mu dauki mutum ko kuma mu je mu tare hanya ai umarni ne kuma an yi kudin ba kai kake kai kudin wani ya zo ya karba ba ni nake kaiwa min ya harata wai in tambaye kuma na minan fulbe Mu ne oga. na minan fulbe Ene. ba mu bane fulani da aka sani mu ne ma fulani minin wani fulbe wai ba mu bane baban jikocin shehu usmanu dan abdullahi bin fodiyo Mu ne nan haka ne oga mu ne. kun san me nake so da ku kun san me nake so da ku mun Allah sene idan aka ba mu kuɗi mai muke ji ne idan muka kashe mutanen idan muka je gari muka ƙona gari idan muka je mu muka yanka mutane idan muka je mu muka kwace dukiyar mutane muka hana mutane zaman lafiya suna cikin gari suna zaune mai ake bamu ne ce da tan wannan kudin da ake bamu muna kashe su mu ji daɗi ne ina fa in wala na bello fa ba jin daɗi ko Din wala'o. zama mu bamu kudin mu dawo cikin irin wannan wajen mu dinga kwana mu da iyalin mu muna buya in an bamu kudin ma ba ma shiga cikin gari mu kashe su cikin jin daɗi gaskiya ne oga an ɗauki abun kashe mutum an bamu an duk kafar nan maganar da ake wai hulani ne suka hana zaman lafiya gaskiya ne oga mu zauna lafiya mu sa kowa ya zauna lafiya daga yau din nan na ɗauki alkawari in dai ba fulatani ne zai kawo zaman lafiya a ƙasar nan sai an zauna lafiya sai oga yatta ma Allah sene yatta ma waɗanda suke yi ma za mu je mu gaya musu ku daina ku bar mutane a zauna lafiya Gaskiya ne. gaskiya ne daga yau kowa ya koma ya zauna da shi da iyalinsa mu ci gaba da kiwon da muke yi mu zauna lafiya gaskiya haka To haka ne. gaskiya haka to alhamdulillah Allah mi yettima hande mi rufan diyam haleddi mi hosa mi jara Allah mi yettima ndiya handiti gorko ama handiti bandiraɓe ma amin amin Allah mi yettima amin Allah mi yettima kai hala kaka weliyam mi yetti Allah nde Allah handitimi min warti dow lawol boɗɗum. alhamdulillahi mun gane gaskiya gaskiya ne alhamdulillahi Allah mun gane gaskiya Allah mun tuba ka yafe mana Allah mun yi laifi wanda ba su gane ba Allah ka ganar da su Amin. Shikenan oga. oga
daga yau mun dena. Alhamdulillah ni min yi da Allah sai ne. Kowa ya tafi gida ya zauna lafiya, babban aikin da yake gaban mu ya za mu gaya wa sauran. Alhamdulillah.